Wasu abubuwa da suka faru a wasannin da aka buga yau a gasar Champions League, wasa mako na 7. A yau Manchester City ta sha kashi da ci 3-1 a hannun Bodo Glimt. Abin mamaki, Manchester City Guardiola. Bodo Glimt da ba kowa ma ya sani ba. Yanzu ka tambayi wani su waye Bodo Glimt ma bai san su ba. Abu na biyu, PSG, defending champion Paris Saint-Germain, su ma sun sha kashi da ci 2-1 a hannun Sporting CP. Abubuwa da yawa suna faruwa. Arsenal sun ci gaba da jan ragamar Champions League inda suka lallasa Inter Milan da ci 3-1, inda Gabriel Jesus ya ci kwallaye 2 daga cikin kwallaye 3 da suka ci Inter Milan. Real Madrid sun kama Monaco sun ci su kwallaye 6 rigis 6-1, inda Vinicius Junior ya ci ball ɗinsa ta farko a Champions League na wannan shekarar, amma ba a nan ya tsaya ba. Ya ci ball ɗaya ya ba da taimako aka ci balabalai 2. Mbappe ma ya ci ball guda 2. Inda a yau aka hango Carlo Ancelotti a filin Santiago, har wasu suke magana me ya kawo Ancelotti. Yau an hango Ancelotti a filin Santiago Bernabeu. Shin wai abin tambayar shine, kuna ganin Alvaro Arbeloa zai iya jan ragamar Real Madrid? Ku duba ku gani kokarin da Madrid suka yi a wasansu na yau. Shin kuna ganin Alvaro Arbeloa zai iya jan ragamar Real Madrid? Ku rubuta mana a comment section. Mun gode.